حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، درسي نشدة أكرت للتافن الوصية الصغرى واللفر ببن مالمي شيخ الإسلام أحمد ابن عبد الحليم ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى. ونقوم إنا سارا يزمنتو درس منكرشي أكرت للتافن إن شاء الله تعالى. قال شيخ الإسلام شاهنا 48 مال ابن تيمية يتي: وأما ما تعتمد عليه من الكتب في العلوم، أما نصيحة da bayanin da ka nema mu yi maka game da abin da za ka dogara a kan shi minal kutubi na littattafai fil ulumi a ilmummuka daban-daban, sai ce fa hadha babun wasi'un, wannan wani babi ne mai yulwa. Idan ɗalibi ya nema ga malami, ina so kai min bayanin littattafai da ɗalibin ilimi yake dogaro a kansu cikin ilimi, to wannan wani babi ne mai faɗi mai yulwa. Tunda wannan tambayar za ta yi ɗaukar ababe guda biyu. Abu na farko, ta yuyu kana son a faɗakar da kai ne littattafan da mutum zai karantawa a cikin kowane fanni, tun daga na farko har na tsakiya har na ƙarshe, wanda da su ɗalibin ilimi yake kawa kanshi, yake gina kansa a ilimi. Wani lokaci kuma wannan tambayar tana ɗaukar ma'anar idan ɗalibi yana so ya tara littattafai, wato ya yi maktaba, to a maktabar shi wani littattafai ne ya kamata a ce ya tara, wanda duk waɗannan ababe guda biyu kowanne daga cikinsu kake so, kana buƙatar shawarar malami. Kana da kuɗi kana so ka yi maktaba, to kada ka kawai ka shiga kasuwa kai ta kwasar littattafai, a ka nemi shawarar malamai, saboda na gaba ake gane zurfin ruwa. Haka idan ɗalibi ne yake so ya koyi wani ilimi daga cikin ilmuka ko waɗansu fannuka, to ya nemi shawarar malamai su ɗora shi akan hanya. Malai ce wa huwa yakhtalifu, su da kansu malamin sunna mutum zai tambaya. Yawwa, malamin sunna. Yawwa, wa huwa yakhtalifu bi ikhtilafi nash'ati al-insani fil bilad. Kuma wannan yakan sha bamban, a baka shawarar ga littafin da zaka karanta ko zaka koya ko yadda zaka koyi wani ilimi, baka wannan shawara ya sha bamban da sabanin nash'atil insani fil bilad, inda mutum ka taso a cikin garuruwa. Misali yanzu idan fiqhu ne, a wani gari ne kake rayuwa, kuma a garin wace mazhaba akwai. In mazhabar malikiya ce, kaga dole malamai littattafan mutu na fiqhun malikiya za su dora ka akai. In yankin da kake hanabila ne, littattafan hanabila za a dora ka akai. In hanafiya ne, in shafi'iyya ne, in zahiriya ne, haka. Sannan kuma idan ma in bid'a ne a akwai inda kake, to wani littattafai ya kamata ka karanta saboda magance bid'ar da kuke a cikinta. Yanzu misali akwai bid'o'in da babu su a kasashenmu, to in kashe wata kasar da ba nan ba, can su suka yi yawa, to kaga akwai littafin da ya kamata ka karanta irin waɗannan wuraren don sanin wannan bid'ar, da yadda za ka yi raddinta, da yadda za ka tattauna da masu ita, da yadda za ka wayar da mutane game da wannan bid'a ne. Shi yasa yana daga cikin kurakurai ka zo yankin da malikiya ake karatu, ka zuba ma ɗalibai littafin hanabila kana karantar da su, saboda ɗaliban da zaka kawwana in sun tashi daga nan, in suka cakudu da ma'yan malikiyan, za su ce kaza ya halatta, wannan ce a bai halatta ba, sai a yi ta gardama. Amma idan ka tarbiyyantar da mutum kan mazhabar da yake a garinsu, to bayan ya san wannan mazhabar, to sai ka ɗora mai karatun wata mazhaba, sai ya zamanto ya haɗa ilimin mukan da yawa. malai ce faƙar ya tayassaru lahu fi ba'dil biladi min al-ilmi, za a iya samun a waɗansu garuruwan wani abu na ilimi ya sauwaka gare ka, aw min tariqihi, ko kuma wani abu na hanyar ilimi, wa mazhabihi, da kuma mazhabar shi, ma la ya tayassaru lahu fi baladin akhar, irin abin da ba za ka same shi a wani gari ba. Yanzu za ta iya yiwuwa kana raye ne a cikin garin da
malaman abin da suka fi karantarwa ya shahara a garin na ilimi shine fiqhu, amma ba su goge a aqida ba. To kaga yanzu kana so ka samu aqidar sai ka bar wannan garin, ko kuwa ka rayu da cikin mutanen da ba su da ilimin hadisi. To yanzu kana so ka samu ilimin hadisin sai ka je inda yake. Da haka cikin gari za ka yi samu wani ilimi ya sauwaka gare ka, wani ilimin kuma bai sauwaka gare ka ba. Sai ce lakinna juma'al khairi, sai dai matattara alheri gaba ɗayanta shine an yasta'ina billahi subhanahu wa ta'ala. Na farko ka nemi taimakon Allah madaukakin sarki fi talaqqil ilm, a wajen neman ilimi al-ma'thur, wanda aka rawaito aka nakalto anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, daga annabi alaihi salatu wassalam. Fa innahu, shi ilimin nan na annabi alaihi salatu wassalam wanda aka rawaito daga gare shi, huwa alladhi yastahiqqu an yusamma ilman, shine ya dace a kira shi ilimi. Kenan idan dai kana son kai karatu mataki na farko zaka shagaltu ne da ilimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka je ka shagaltu da wani ilmul kalami, wani ilmul mantiq da sauransu, to ka rabu da ilimin annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka rayu cikin hayaniya ka mutu rudadde. Wa ma siwahu, duk abinda ba ilimin annabi ba alaihi salatu wassalam, to halayyan shi kamar haka ne. Na ɗaya, imma an ya kuna ilman, ko dai ya zamanto lalle abin ilimi ne, amma fala ya kuna nafi, amma bai da unhani. Yanzu kamar sihiri, ilimin sihiri ilimi ne mai zaman kanshi da ake zauna a koya. Tsubba ilimi ne da ake zauna a koya, amma laisa bi nafi'in, bal huwa darrun, ilimi ne mai cutarwa, shi yasa shari'a ta haramta shi. Ilmul kalam ilimi ne da ake zauna a koya, amma ba mai amfani ba ne, saboda ya batar da al'umma da yawa, ya shigar da su a cikin bid'a. Aka wayi gari ana lankwashe wuyoyin nassoshi. Shi yasa malaman salaf suka yi tahziri da tsoratarwa game da ilmul kalami. Na ɗaya kenan. Wa imma Allah ya kuna ilman wa in summiya bihi, ko ya zamanto ma duk da ana kiran shi ilimi, ba ilimi ba ne. An kira shi da ilimi amma yanzu ba ilimi, kamar filozofi. Yanzu filozofi ba ilimi ba ne, shirme ne da hayaniya kawai, surutai ne da maganganun wani zaka ta karanta har ka mutu, ba za ka ji an ce qala Allahu ko qala Rasulu ba. Akwai inda aka yi zurhi falasifa na kahirai, wanda zaka ji mutum ya ce maka babu ma Allah, Allah ma ya ce babu shi. Kaga nan ba ilimi ba ne, shirme ne, hayaniya ne. Shi yasa salaf suka haramta karatun waɗannan ilimin muka din. Amma abin bakin ciki yanzu a kasashen mu, za ga wannan ilimin yana da kima, examen mamaki gare shi mai kwari, ta yadda in dai baka ci filosofa ba to ba za ka ci jarabawa ba. Daga ƙarshe duk a gama zagaye-zagaye in ka tambaya wai filosofi din nan miye fa'idar ta, babu, surutu ne kawai. Shi yasa yakan yi wahala ga mutum ya yi zurhi a filo ka same shi da addini, yakan yi wahala. Sai ka gan shi wani lokaci wani ma hatta rayuwa da shi matsala ce, saboda duk abin da zaka yi zaka ce wannan hori ne, ce wallahi ja ne, kuma har asuba ta zo kuna gardawa ba zai gusa ba daga inda yake. Walaki wa imma Allah ya kuna ilman wa in summiya bihi, wala in kana ilman, kuma imma ilimin ya zama ilimi nafi'an, ilimi ne mai amfani, to fala budda, babu makawa an ya kuna fi mirasin nabi, ya zama to a cikin gadon da annabi ya bar muna alaihi salatu wassalam, akwai ma yughni anhu, abinda zai wadatar da kai da gare shi. Yanzu akwai ilmukan da ke a hannun kahirai, wanda ko da ilmummuka ne masu amfani, to in ka zo makarantar annabi alaihi salatu wassalam za ka samu abin da zai wadatar da kai daga wannan ilimin. Kamar yanzu ilimin tarbiyya na bature, za ka samu a kodin abubuwa ciki na fa'idodi, amma in ka karanta tarbiyya a wajen annabi sallallahu alaihi wasallama za ka cewa wancan ta annabin ta wadatar da kai, ba ka bukatar ta shi. Balma wani lokaci sai sun ɗebo cikin usulul ilm na annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai saboda butulci ba su ishara, hatta waɗannan ilmin muka yanzu ka ɗauka ilmin muka na rayuwa, akwai da yawan da asalinsu daga musulmai ne. Yanzu misali in ka ɗauka ilmul ijtima, sociologiya da ake cewa, asalin shi musulmai suka fara rubutu akai, su ibn khaldun ne suka fara rubutu akai. An fahimci wannan? Su ilmin muka da yawa, su ilmu tib, likitanci, rubuce-rubucen musulmai ne suka ɗauka, suka je suka haɓakar da su. Aka waye gari na musulman suka je suka yi kwana,
sai da aka waye gari abinda namu ne asalin shi mun koma muna neman su wajen wani. Kamar kai ne da abu kai sakaci haka amshe ma ka koma neman aron shi a wajen mutumin kuma, kaga an ci baya kenan. To za ka samu cikin ilimin annabi sallallahu alaihi wasallam ma yughni anhu, abinda zai wadatar da kai daga wannan ilimin da ke a hannunsu, mimma huwa misluhu wa khairun minhu, irin kwatankwacin ilimin da shi ne dai wanda suke da, kuma na annabi ma ya hishi alkhairi. Sai malai ce wal takun himmatuhu, himmar mai neman ilimi ta kasance fahma maqasidir rasul, kokarin fahimtar manahohin annabi ne kake sallallahu alaihi wasallama fi amrihi, cikin umarnin da yake shi annabi, wa nahyihi da hanin da annabi yake, wa sa'iri kalamihi da sauran ragowar maganganun annabi alaihi salatu wasalam. To kaga daga nan yan arabiya sai kun shiga taitayin ku, kada ya zamanto kana koyan lugal arabiya dan wai wata manuwa da ba ta yi ma addinin ka hidima ba. Yanzu akwai wanda zaka samu yayi takhassusi, specialist ne a harkar balaga ko a harkar nahawu ko a harkar sarfu, to amma ko kabli da ba'adi ka tambaye shi bai san su ba. Shi dan arabiya ne zalla, ko magana kaji yake yi kan larabci da kiman larabci da muhimmancin larabci ba dan baiwa musulunci kariya bane, a shi shauƙin yaran ne yake shauƙi. To kaga in wannan ce manuwarka, hidimarka larabcin kawai, baka da bambanci da wanda hidimar shi faransai ne kawai. Alhali musulmi ya kamata ya koyi larabci ba dan yana larabci ba, sai dan yana yaren addininka. Yanzu su nahu da muke karatu da su sarfu da su balaga da su me din nan duka kana karanta su ne dan su taimaka ma wajen fahimtar Qur'ani in ka zo tafsirin shi, dan su taimaka ma wajen hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma sai aka wayi gari kai ka fara da takhassusin balaga har ka mutu cikin balaga, baka san Qur'ani baka san sunna ba. Za ga mutu an ce ma yana da PhD, yana da doctor fil lugha, in ka ganshi tsayuwar shi ma a sallah za ta baka tausayi. Za ga ya wani karkace haka, wani katon jahili addini, amma in ya bude baki yana surutu da larabci zaka ce kai wannan yana da ilimi. Yana da ilimi na larabci amma bai sa addini ba. Suna nan a cikin gari duk sun cika jami'o'i da katira, za ka gansu, kaga mutum ya shaƙe wuya ya yi zanzaro ana doktor. Da zai karanta ma Qur'ani zaka tausaya mai, saboda me larabcin kawai ya shagaltu da shi. Ilimin lugha ilimi ne mai muhimmanci, ba za ka yi zurhi a ilimin shari'a sai ka san lugha ba, amma ya zama to kana koyan lugha ne don fahimtar addini, ba kai dan lugha ne ba kawai dan lugha. Za ga akwai ɗaliban da muka yi karatu da su wanda yan lugha ne, in ma ko daura ya zo aka rubuta littafan shari'a, to in ya zo sai ya sa ya ce to ku ne yan shari'a, ya ce ga littafan ku, shi ban da shi wallahi ba su, ko littafin shari'a ka ba shi bayan, in ya samu littafin tafsiri sai ce a wannan naku ne mala, ce ga naku ne wannan. Shi yasa in ka zo jami'a za ga kullum akwai rigima tsakanin 'yan kulliyatu shari'a da 'yan kulliyatu lugha, haka ne ko ba ba, kullum akwai rigima. To kaga wannan rigimar bai kamata a same ta ba, saboda ku 'yan lugha ya kamata ku yi lugha ne don shari'a, ku 'yan shari'a ya kamata ku ma ku nemi lugha don ku kara ma shari'ar kokari. To amma sai aka koma mai aka zamanto kishiyoyin juna, har gaji ana tattaunawa ayyuhuma asbaqu al-lughatu aw shari'a, wani tattauna ce. Wannan zai ce al-lughatu asbaq, ita riga saboda me wa 'allama adam al-asma'a kullaha, al-lugha aka har koya annabi adam. Dan shari'a kuma ce ai allama aka ce u'tiya ilman wal ilmu huwa ash-shar'u, haka zaka ji ana ta yi. To kaga wannan duk hayaniya ce, ka koyi ilimi ya zamanto manuwarka dan ka fahimci umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam da maganar shi. Yace fa idza kuma anna qalbuhu, idan zuciyarka ta natsu anna hadha huwa muradur rasul, cewa wannan abin da ka fahimta shine manuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, to fala ya'dilu anhu, ba za ka kauce ma wannan ba, fi ma bainahu wa bain Allah, tsakanin mutum da Allah, wala ma'an nasi ko tare da mutane, idza amkanahu zalika, in dai ka samu iko akan haka. Wato in dai bincikenka ya tabbatar ma ga abin da shine Allah yake nuhi, to bai halatta ka saba ma hujjojin nan da suka bayyana gare ka. Wal yajtahid, kun mutum yayi kokari an ya'tasima fi kulli babin, kai riko a cikin kowane babi min abwabil ilmi, na babukan ilimi, kai riko da bi aslin, da wani asli wanda yake ma'thurin, wanda aka nakalto aka rawaito anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, daga annabi alaihi salatu wassalam. Wato ya zamanto duk ilimi in kana karatu ko duk mas'ala
kai kokarin rike asulinta da ya zo daga annabi alaihi salatu wassalam. wa idha ishtabaha alaihi, idan al'amari ya rikice ma min makhtalaf fihi nasu, wanda mutane suka yi sabani a ciki, ga wata matsala ta ilimi ko ga wani fanni ko ga wani abin da ya taso mutane na jayayya, wannan ya ce akwai kyau wannan ya ce ba kyau, ko wannan ya ce halal wancan ya ce haram, to falyad'u, mutum kai ta addu'a bima rawahu muslimun fi sahihihi, da abin nan da muslim ya rawaito a sahihi din shi an Aisha, daga Aisha anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam kana yaqulu, ya kasance yana fadar cewa idza qama yusalli min al-layl, in ya tashi yana sallar dare, annabi ya gance Allahumma rabba jibrila wa mika'ila wa israfil, ya Allah ubangijin jibrila da mika'il da israfil, fatiras samawati, wanda ya kagi sammai guda bakwai, wal ardi da ƙasa, alimul ghaibi wa shahada, wanda ya san abin da yake boye da bayyane, anta tahkumu baina ibadik, kai ne mai hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna yin sabani, ihdini li maktulifa fihi min alhaq, ka shiryar da ni zuwa ga abin da yake shine gaskiya cikin sabanin da aka yi, bi iznika da izininka, innaka tahdi man tasha, Allah kake shiryar da wanda kaga dama, ila siratul mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. To yanzu dukkan mu nan dalibai ne, yaushe wata mas'ala ta taba kakare ma ka tsaya kai wannan addu'a? kaga muna saba masalaf wani lokaci a wajen neman me ilimi. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah shi ya san sirrin wannan yake sa yake gaya maka wannan. Ibn al-Qayyim yace ya saba ganin shi idan mas'ala ta kakare mai, zai je ya hwadi yayi addu'a ya roki Allah, kamin a ce me sai ga mas'alar gaba ɗaya ta kwance mai, sai ga ta hito mai sarari. Da haka addu'a tana da tasiri wajen Allah ya bude ma kwakwalwa ka rinka fahimtar ilimi. In ka zo kana karanta littafi wani wuri yayi ma tauri yayi ma tsauri, to sai kai addu'a ko kai ibada, ko misali kai raka'a biyu, misali ka roki Allah ya yassare maka wannan mas'ala. Wani lokacin sai ka ji kana zamana kamar dai abin da ya gagare ka fahimtar na, kamar an bude zuciyarka ne an sa shi yanzu an ruhi, sai ka shi normal ka fahimta. Kun san ɗalibin ilimi na daga cikin abin da ke cima mutum rai, ka zo kana karanta littafi ka zo wani wuri ya rikice maka kasa gane shi. Ni dai abin da ya shahe ni rayuwata, ni ba abin da yake bakanta min rai a duniya, a mu'amala ta duniya, kamar in zo ina karatu na kalmar da ban sani ba. To da na kana sai shi kamar duk duniyar ma yanzu ta zan baka, ta yi duhu, musamman in na kai na dawo na bincika na nemi kutubu tafsir ko kuma kutubu garibin lugha, in hadisi ne kutubu shuruhul hadis, kowa bai gitta mu kalma ba, sai ka shi duniyar ta yi ma duhu, ranka ya ɓaci, huskar ka ta canza, saboda me an taɓa inda baka so yanzu. An fahimci wannan, amma wannan sai ka zan me, sai ya zama ilimin ya dame ka. To amma wani yanzu shi ba abin da ka sha mai kai, kamar ya tashi da sahira na ta faɗi buduro shi bata turo mai saƙo ba, to sai ya ce daqat alaihi al-ardu bima rahubat, a ce tun da sahirin kin ramba mutane har da raba ki turo min sako ba. A to kasan ina ruwa na ya za a yi ki ta min sako, shi yanzu shi wannan shine me, shine duniya za ta rikice mai. Wani kuma in ya zo kasuwa bai ci riba ba, a zo ya saba sai da jikka 100 ga ini, ya zo ya samo jikka 50, da ya yi sallama bakin gidar, butar da ya fara haduwa da zai makewa don kowa ya san kasuwa ba ta yi daɗi ba. Haka ne goma gaba. To kowa da abin da ya sha mai kai, kowa da abin da ya sha mai kai. Ilimi da karatu yana da wani ɗanɗanon da in ba cikin karatu kake ba, duk yadda aka shirya shi ba za ka gane shi ba. Akwai wani ɗanɗano da zauƙi da daɗi wanda mutum yake shi na karatu, wanda ya yi a saka ma zuma cikin baki daɗi. Sai ya za ga mutum zai ƙwammaci ka bashi littafi da ka kamai buhun shinkafa wani lokaci. Saboda buhun shinkafa ya san da ya canye shi, cikin shi zai tace, na kwarai ya je salanga, ya je makewaya, wanda yake mai unhanin ya tsaya a jikin shi. Amma littafi goma, ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha. Ɗalibin da ya san kimar ilimi ya yi ganin kimar littafi sama da tuhon da za ya sa. Ɗalibin da ya san kimar ilimi ya yi ganin kimar littafi sama da motar da zai shiga. Amma in ka dibi ɗalibai, kamar yadda mun sha wannan bayani, za ga ɗalibai sun koma su ma sun zama da yawansu sun zama 'yan duniya.
yadda babban ɗan kasuwar unguwansu yake hawa babban mota shi ma so yake sai ya yi gogayya da shi. Yadda alhaji yake sa geznar ni ma sai na sa, radda ya rike iphone ni ma sai na rike, yadda ya mata hudu ni ma sai na yi hudu. Ɗalibi za a gani da geznar ɗumki me da me jikka 70 jikka 80 amma bai da fathul bari a gidan shi. Sai ga kullun ya yi son ya yi wanka ya sa sabin kaya da in ya hau mimbari ya birge 'yan mata. Da in ya hau 'yan mimbari in ba ka mine ne za ka samu kaga wai ɗalibi ne wai yana cikin mota zai shiga ana filman shi, ya hito ana filman shi, ya ɗora istaci. To wannan kabli ka koyar ko ba ka koyar? Kuri ne kawai da son suna. Ko ga an gudu mutu yana ɗan gyaran kol, yana ɗan karkata hula, ya ɗan duba ago, duk me wannan son suna ne kawai, 'yan duniya ne kawai, duniya ce kawai. Ko a ganga kawai wai mutu ya zo yana ba tantabaru abinci ana filman shi, wai ka zo bakin teku a matsayinka na malami kana tayo ana filman ka, wai ka zo bakin teku. Ba kuma wa'azi ne zaka yi, wai kawai tahiya ne, kaga an sa wani sauti yana tahiya, wai malam na tahiya an kuran ana ɗauke da shi an sa wani sauti. Me fa'idar wannan? Me fa'idar shi? Ka zo zaka je hajji, ka shiga jirgi ka ɗauki hoto, ga mu za muna aikin hajji. Me in zaka je aikin hajji sai ka gudu muna cikin jirgi kashe? Mun san da ba raƙumi ake hawa a je hajji ba, an san jirgin ka shiga. To me fa'idar da za a samu ya ganka ka hau jirgin? Me fa'idar? Babu. Wannan duk ba abin da kai sai bai an waye gari ɗalibai sun koma zama 'yan duniya. Da malamai abin da suke girmama ɗalibi da shi shine ya an ganka lokacin da ake rubutu da tawadan nan a gari gakka da tawada, an san wannan yana shagaltuwa da me ilimi. Ka zo gidan ɗalibi ka isko dukkan shi kyale-kyali ne na duniya, wani tabulo na sammil, wani sansan kantin, wani me baya da littafi ko da sai ce ma akwai pdf. Wallahi idan ba mu gyara ba ko wallahi za a shiga matsala, saboda za a wayi gari ko yanzu idan ka tsaya ka auna za ga ilimi duk da muna ganin ilimi ya yadu, amma a tasil ginuwa ilimi mai zurhi yana da karamci musamman cikin matasa. Duk wani malamin da ya mutu ba mai iya zama kan kujerar shi kuma, saboda ba mu tsama muka yi karatu, muna can muna ta hayaniya, muna bibiyar duniya, muna so mu zai 'yan duniya da sauransu. An fahimci wannan? Mu je haka, talikin bai karewa idan muka bi shi. Fa inna Allah ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki qad qala, Allah yana cewa fi ma rawahu anhu rasuluhu, cikin abin da annabin shi ya rawaito daga gare shi yake cewa, Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun, dukkan ku batattu ne, illa man hadaituhu, sai dai wanda na shiryar da shi, fastahduni ahdikum, ku nemi shiriya ta zan shiryar da ku. Wannan sai ya nuna ko a cikin mas'ala idan malamai suka yi sabani ya cancanci ka roƙi Allah, dan Allah shi ke shiryarwa. Ku dubi wani abu, musamman matsaloli na manhaji da aqida, za ka iya ganin malamin da zai iya narke ka ya shanye ka ilimi, amma ya kasa fahimtar manhaji. Amma kai kuma Allah ya baka fahimtar manhaji, yana da ilimi mai tarin yawa, amma da ya zo yana magana cikin manhaji sai ka gan shi kamar yaro ne mai wasar ƙasa. Duk ilimin sai ga ya zube, saboda me bai samu taufiki ba a wannan babin. Da haka duk abin da kaga ake saɓani, matsala ce ta manhaji ko ta aqida ce ko ta tauhidi ce ko ta fiqhu ce, ko ana saɓani kan wata jama'a, waɗansu ce ahlus sunna ne, waɗansu ce yan bid'a ne, to ka kyautata niyyarka, abu na farko kenan. Na biyu ka yi addu'a, na uku ka nemi gaskiya, to Allah zai gwada ma. Dan ka'idar Allah, wallazi da jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Amma idan ka rike ta'assubi, ka rike son wani a zuciyarka, yanzu akwai ɗalibin da in dai malam wane ya ce kaza, to in dai kai ka saba mai, to kai babu ruwan shi da kai. Shi kawai kullum yake malam wane din nan kullun shi ne adda gaskiya, kullun duk abin da ya gai daidai ne, ai shi aka rigai sani, ai shi ne kaza, ai shi ne kaza. To wannan babu alamin neman gaskiya tare da kai. Ta'assubi, duk yadda kake son mutum idan yayi magana dole a auna ta da ma'auni na shari'a. Idan ya zama to Abubakar zai yi magana, malamai su ce nan Abubakar bai yi daidai ba. Umar zai yi fatawa, wani ya ce nan wannan fatawar akwai gyara. Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, Bukhari za su yi magana, malamai su ce wannan maganar akwai gyara. To kuma wa ya rage? Ba wanda ya rage. Da ka cire ta'assubi a zuciyarka, ka cire ta'assubi a zuciyarka, ka roki Allah ya gwada ma gaskiya ka bi ta.
wa amma alaiksara ta'aliki akan maganar da kuke idan mutum ya samu kamar ta'arud da abin da kan wata matsala ya roki Allah malam na taɓa shiga a cikin irin wannan confusion da lokacin da matsala na al-inkaru da alabi ya tashi Allah malam kawai na shiga cikin hayaniya da rudani akwai lokacin da na kone alwala na ya sallah na roki Allah cewa ni fa Allah kawai wannan abin da ka gane shi na'am kuma ni ba wani niyya ko wani manufa kawai ni ina so in fahimci a ina gaskiyar da na'am wannan ma a lokacin ina da wannan tafsirul umma a kasar fatoyin albani na'am littafin ya fi shekara kuma ina karanta shi na'am amma Allah ma da cikin iyawan Allah ba ni lokaci kankane kuma sake bibiyar littafin na'am na ce ba zai yi ba a ce albani da usaimin da ibn ba na'am da fozan da a ce su yi ijma'i akan mas'ala kaza ya ba na fahimta amma a ce wani malami a Najeriya ko a Niger ko a kaza ko a kaza shi ya saba musu akan wannan na'am kun kafin ma in sami wancan littafin da wanda ya rubuta da yin kawo tare na'am ko haka daga baya ma sai matsalar ta yadda ka san bambancin duhu da haske na'am wannan kaga mai natijar da gaske kake gaskiya kake nema matsala ce ta rikice mai game da al'inkarul alani ya halatta ko bai halatta ba a yi ma shugaba inkari bai na jama'a kan mimbarai da sauransu ya yi sallah ya roƙi Allah ya gwada mai gaskiya a wannan matsala sai gashi ya buɗe littafin abin nan wanda aka jama'a fatoyin su Sheikh Albani a ciki ya auna cewa ta yaya za a ce abu ne gashi da su Albani da su Bin Baz da su Uthaymin da su Al-Fawzan da su Sheikh Rabi dukkan su ya haɗu kan abu sai wani a nan Niger ko Najeriya ce duk sun yi kuskure shine daidai kuma waɗannan su ne mujtahidai kai ko in an kyautata ma zato a ce ma muttabi in ba ce maka muƙallidi ba to ta yaya za a ce mujtahidai ne suka yi kuskure su nawa kai kadai da baka kai matsayin rabin ɗayansu ba kai daidai amma su sun yi kuskure to saboda mutanen mu ba su son gaskiya ne wani lokaci kamar akwai mas'alolin da suna da alaka da abin da rai yake so duk mas'alar da kamar yanzu mas'alar shugabanni wala Allah ana zaluntar ka ko an yi maka ba daidai ba kaga daman kana da haushi mai a zuciyarka to sai nassi ya saba ma abin da yake a ranka to in ba daurewa kai ba za ka yi bin nassin ba a nan garin hone ya hau kan mimbari ya ce kun cika mutane kuna cewa wai isbiru hatta talqauni alal haud ku je ku yi hakuri sai da ya karanta hadisin ya ce ana cewa wai annabi ya ce ai hakuri ya ce ku je ku yi ta hakurin wato shi ban da shi duk masu cewa mas'ala kaza ba a huruji ba a hito na hito da shugabanni ba a caccaka su kan mimbari baka taba yin malami ya ce maka babana ya ce ba sai dai ya ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ko ya ce usama ibn zaid ya ce ko ya ce abdullahi bin abbas ya ce ko sahabi kaza ya ce abdullahi bin abi aufa ya ce ya dauko fatoyin malaman da ka yadda da su bin baz usaimin albani الشيخ الفوزان العباد الغديان اللحيدان العلامة مقبل دمك فتوين سو yake karantawa kuma duk malaman nan duk ahlus sunna zai ce maka yadda da su amma in an zo a wannan mas'alar duka sai ya bige su sai ce a wannan duka fatoyi ne na siyasa fatoyi ne na gwamnati malamai ko ya ce a to na yadda sun gai haka amma kasashen su daban kuma namu daban ka ji mu da ce wa in su ma a nan Niger suke ba za su yi irin wanda suka gayi din nan ba alhali malaman na wanda sun shiga tsananin da kai da kake nan baka shige shi ba je ka binciki tarihin rayuwar Sheikh Mukbil je ka binciki tarihin rayuwar Muhammad Nasiruddin Albani irin wahala har kurkuku sun yi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah so bakwai yayi kurkuku a ciki ma ya mutu amma kuma su ne ke rubuta cewa ba a khuruji Barbahari wanda da aka yi karatun shi a nan kasar aka yi tarjima Barbahari a ɓoye ya mutu saboda gwamnati na neman shi jana'izar shi ma mutum guda rake mai sallah kuma shi ne za ka ji ya ce wala yahillu qitalu sultan wala al-khuruj alayhi sultan din na hada da shi amma da yake abun ba son zuciya bane gaskiya ake nema duk da haka kuma ya gaye ta ba daɗi haka yake bi to amma mutanen mu yanzu an waye gari kai mutum ya dauki son zuciyar shi sama da shari'ar Allah zaka ce mutum ga hadisi sai ya ce ma ai malam wani ya ce kaza hadisi zaka karanta mutum ya ce ma ai malam wani ya ce kaza ko ya kawo hadisin ya ce amma har ta kai inda
muka ji abin da ba mu taɓa tsammanin za mu ji shi a rayuwarmu ba, malami ya kalli hadisin annabi ya ce wani yau gihim samu tare, wannan na kama da wawanci. Hadisin annabi wai aiki da wannan magana yana kama da wauta da rashin hankali. Kuma mutum zai zo ya zauna ya ce yana karantar da Bukhari haddathana akhbarana anba'ana, bayan ka ci mutuncin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala al-musta'an. Malai ce wa amma wasful kutub wal musannifin, amma idan kana son in siffanta maka al-kutub littattafai ne wanda su ne zaka karanta ka amfana da su, wal musannifina da mawallafa da suka rubuta littattafan, yace to faqad sumi'a minna fi asna'il mudhakarati ma yassarahu Allah ta'ala. An shi a bakin mu a lokacin da muke bitar ilimi, muke muzakarar ilimi, an shi so da yawa muna bayani kan waɗannan matsaloli irin abin da yassarahu Allah madaukakin sarki ya sauwaka mana. Wato Sheikhul Islam wannan matsalar bai tattauna ta ba ana, kamar idan kana so a gaya maka littafai ne, kamar yanzu a misali a yanzu wannan lokacin za ga akwai abin da malamai suke bada a matsayin manhajiya ta neman ilimi, tsarin littafan da zaka bi ka karanta. Misali al-Allama Bakar Abu Zaid rahmatullahi alai a cikin Hilyatul Awliya, a cikin Hilyatul Talibul Ilm, ya kawo littafan da ɗalibi ya kamata ya fara da su a babin tauhidi, a babin fiqhu, a babin lugha, haka ya ta kawo su. Kamar yanzu ka ɗauka a nan ƙasashenmu a babin fiqhu malikiyya, in ka zo wajen malaman zaure za ka ga akwai tsarin littattafan da suke bi, ka karanta kaza sannan kaza sannan kaza sai ka kai muktasar hal mudawwana. In ka ɗauka a babin tauhidi akwai manhajiyyar da malamai suke bayarwa, kamar su ce kawa da qawaidul arba, usulul thalatha, kitabut tauhid, kashfu shubuhat, al-aqidatul wasitiyya, at-tahawiyya, al-hamawiyya, at-tadmuriyya wa hakaza. Haka in ka ɗauka babin hadisi a ce ka fara da al-arba'in an-nawawiyya, ka zo umdatul ahkam, bulughul maram, riyadus salihin, misali sahih al-bukhari, sahih muslim, har ka ida kutubus sitta gaba ɗayan su. To haka in a babin mustalahul hadisi ne a ce ka fara da baiquniya, ka zo kai nukhba, ka zo kai ikhtisar ulumul hadith, ka zo kai alfiya ko ka zo kai tadribur rawi. Haka in a babin tafsiri ne akwai manhajiya da malamai suke bayarwa. To wannan ibn taymiya ce yayi magana akan shi da yawa, yayi magana akan wannan da yawa cikin majalisan shi. Wa ma fil kutubil musannafati al mubawwaba, amma babu a cikin littattafai al musannafa wanda malamai suka rubuta suka wallafa, al mubawwaba wadda ake kulla musu babi babi, yace babu kitabun, babu wani littafin da anfa'u min sahihi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, babu wani littafin da ya amfani sama da sahih al-Bukhari. Wato ɗalibin ilimi bayan ka littafan hadisi na kasa ɗin nan su 40 hadith, su umda, su bulughul maram, su riyadus salihin, in ka fara kai ga abinda malamai suke kira al-ummahat, littattafan da su ne asuli a ilimin hadisi, to babu kamar littafin sahih al-Bukhari. Kai kokari ka karance shi a hannun malami kwararre, saboda sahih al-Bukhari yana dauke da ababe guda biyu. Akwai as-sana'atul fiqhiyya, ilimin fiqhu, wanda ilimin yahi bayyana a babukan da Bukhari yake kullawa. Malamai sukan ce ilmul Bukhari fi tarajumihi, ilimin fiqhu na Bukhari yana cikin tarjamar da yake kulla, babukan nan da yake kulla. Sannan akwai as-sana'al hadisiyya, kanikanci da gogewa ta ilimin hadisi. Za ga ya rawaito hadisi din da rijal, wani lokaci ya ishara ga al-ikhtilaf bainar ruwat, wani lokaci ya kawo al-mutaba'at da ash-shawahid da makamantansu. To sahihul Bukhari shine asulin na farko, amma yace lakin sai dai huwa wahdahu, shi Bukhari shi kadai, la yaqumu bi usulul ilmi, bai iya tsayar maka da gimshikai na ilimi gaba ɗayan su, baya isa shi kadai, wala yaqumu bi tamamil maqsudi, ba zai iya tsayu ba da cikon babbar manuwar da ake so, lil mutabahhiri, kunji ga wanda yake mai son zama teku ne fi abwabil ilmi, ababukan ilimi. Amma in dan sama sama ne zaka dan yi sha ka wuce, to Bukhari akbaru min kama, ya ma yi ga girma. Shi yasa kullun nike yawan cewa ba mu da buƙatar ilimi na sama sama din nan, ba mu da buƙatar shi. Ilimin nan mai zurhi ake so, kuma duk fanni da shari'a ta yadda karanta ka karanta shi, duka fanni. Ka koyi nahwu, ka koyi sarf, ka koyi balaga, ka koyi adab. A babin tauhidi ka koyi tauhidi, ka koyi aqida. A babin tafsiri ka koyi ulumul Qur'an.
ka koyi usulut tafsir, ka koyi qawaidut tafsir, ka koyi tafsirin da kanshi. Shi zai sa duk inda aka bullo ma kana iya tsaya gaban mutum. Amma dan ka iya lugha baka iya aqida ba kai banza, dan ka iya fiqhu baka san aqida ba ko baka san tafsiri ba da sauran ka har yanzu. An fahimci wannan? Dole ne a yi da gaske, in dai da gaske ake karatun nan to dole a yi shi da gaske. Amma yadda Allah yake cewa fala tamilu kullal maili ko fatadharuha, to waɗansu ɗaliban yau mu'allakai ne. Me ma na ɗalibi mu'allaq? Ɗalibi mu'allaq shine wanda shi ya cire kanshi daga gama garin mutane. Baka ce mai ɗan kasuwa, baka ce mai aikin hannu, a'a in ka gani zaka ce ɗalibi ne amma kuma bai neman ilimin da gaske. Shine al-mu'allaq, la huwa fil awami wa la huwa min jumlati talabati ilmi. To irin waɗannan kuma sun yi kowa matsala a karatu. Imamu ash-Shawkani yake cewa masu harkar ilimi yace mutane masu harkar ilimi gida uku ne. Yace akwai wanda su zaka kira su gama gari, yace su waɗannan ba su da matsala, abinda malamai suka yi musu fatawa shi suke aiki da shi, shikenan malami ya gunjin kaza haram yace shikenan ya taye shi. Sannan akwai manyan malamai alkibar wanda waɗannan su al'umma ke koma gare su a cikin ilimi. Yace amma matsalallun su ne na tsakiya, ansaful ilm, masu ɗan rabin ilimin nan. Mutum ya ga in ya ɗan buɗe littafi yana ganewa to shikenan shi a wajen shi ya gama da karatu, ya gama da ilimi. Malamin shi ma yake koma renawa. A ƙasar nan ne za ga malami zai karantar da ɗalibi, in ɗalibin ya zan wani abu sai koma ce ai malam jahili ne, mutane suna tsammanin yana da karatu ne, tsammani ne. To kaga in malamin ka ya zan jahili kai mine ne kenan? Daƙiƙi ne kai kenan. Ba mamaki yana zama baiwa daga Allah mutum ya karantar da kai a wayi gari ka hishi karatu, ba mamaki ba ne. Amma wannan ba zai sa kuma ka koma tozarta shi ba, wala tansawul fadla bainakum. Su ne dalilin isar ka inda ka isa dinnan, su ne suka tallaba ka, suka nuna maka ilimin ka hango shi, ka shaki iskan shi sannan ka neme shi. To kenan ko da ba su kai ka karatu ba daga baya, dole ka mutunta su, ka girmama su. In ba haka ba wallahi kamata dinu, yadda ka ci bashi haka za ka ramka shi, kamar yadda masu karin magana ke faɗa, yadda ka tozartar da malaman nan naka haka ɗalibanka za su yi maka. Wannan duk wanda ya bude idon shi ya tsaya ya auna zai ga irin waɗannan misalan da yawa sun faru. Da haka kada ilimi ya sa ka rena waɗanda su ne suka yi ma suke da minna da fadl a kanka. Ba wai ana cewa ba in sun yi kuskure ka karɓi kuskuren ba, a na'am. Kaga wannan irin waɗannan su wannan fi hikayati aqwalihim, hakaito maganganun su ma wani lokaci mutum yana jin kumiyar shi. Ɗalibin da jami'a ma baka kammala ba, watakila marhalar jami'iyya ma baka kammala ba, ka zo ka isko a Sheikh Al-Fawzan wanda a jami'ar da ya shi ne ya samu doktora ta farko a duniya, jami'ar da ya shi ne doktor na farko a cikinta. Malamin da kahin Ibn Uthaymin ya rasu aka zo aka ce malam idan ka rasu wa ya kamata mu tambaya fatawa, ya ce is'alul Fawzana fa innahu sahibu ilmin wa dinin, yana da ilimi kuma yana da addini, ku rinka tambayar shi. Haka su bin Baz, haka su duk sun yi ta ishara gare shi, wai sai kai a yau ni ban ma sai da zan yi haka to magana da waɗannan mutanen ba, dan kana wani huhu lahu kasarin bisa una kawai zaka ce wai Fawzan ya magana wai fi hadal kalam fihi nazar, kuma wai da kace fihi nazar din ba da gaske bane Fawzan yayi kuskure ne, malamai suka ce yayi kuskure, a'a abu ne yake takriri wanda ajma'at alaihi al-umma as-sunniyya, malaman sunna sun ittifaqi ne akai shi, amma saboda bai tabo ma inda kaje saka ce fihi nazar, ko zai ce hum rijal wa nahnu rijal, wai kai namiji ne, kai yanzu ana maganar maza ana saka ko a wajen mata ka zan namiji ballantana wajen malamai. Kun san mata wajen su a zama da sun ganka da ya horar hula da ya jabban nan wara sai a horar ustazu ko, to ko a wajen mata waɗansu su zan malamai ba, a unguwar kuma ba wanda ya sallama ma ilimi, amma shi ne kana so ka isa ga alkibar. To ku ji wannan, duk ɗalibin da kuka ga kibaru a immati sunna yake suka,
ku rubuta wannan ku ashe, ba gaibu ba na sani, amma wannan hakika ce, wallahi da kyar kai karshen kwarai. Wannan ku dawwana ku ashe, kahin ka mutu zaka lalace. Shine abinda su Kalbani suka yi ta yi. Kalbani wannan shine abinda suka yi ta yi. Suka yi ta rena maganganun kibarul ulama. Sai aka waye gari suka abka ma abinda suka abka ma. Su Usama ibn Laden duk shine abinda suka yi. A gidan Hammadul Ansari yazo yana ce Hammadul Ansari ya kamata a yi jihadi. Malai ce mishi kai yanzu ana jihadi kai zaka mana fatawar jihadi. Inda manya-manyan malaman duniya na nan. Wannan Usama ibn Laden a Sheikh Abdullah Bukhari kalubale ya shewa mai, ya ce ya kawo malamin da ya koya mai usulus salasa cikin kibarul ulama. Usulus salasa. Tunda duk manyan malaman da ka sani Usama ibn Laden ya rayu da su. Akwai su a zamanin shi, su Bin Baz, su Usaimin, su waye da waye duk akwai su. Ya ce to ya kawo guda a cikin su da ya koyi usulus salasa a wajen shi. Dan ya san shi sun rayu da shi. To amma shi ya ja ragamar jihadi. Yanzu ga abin da ya haifar al'umma na. Jihadi ya gadar da shi ko kuma fauda. Aka wayi gari suka kahirtar da kasashen musulmai da shugabannin musulmai, aka wayi gari fauda ta yawa cikin garuruwan musulunci, har ma ta dalilin su an ribaci aikin su aka bata musulunci suna. Haka wannan shirmammen na Mahmud al-Haddad wanda shine assasa Haddadiyya, zuwa ya isko Hammadul Ansari a cikin maktaba zaune, ya ce malam kai ma kana da Fathul Bari da al-Minhaj sharh an-Nawawi ala Muslim, ya ce wannan ya kamata a kona su ne. Ya ce masha Allah alaik, masha Allah alaik, ma'adalla. Ya ce uktub lana sharhan afdala min sharhi Ibn Hajar sanahriquhu. Ya ce ka rubuta mana sharhin da yahi na Ibn Hajar, sai mu kona na Ibn Hajar sai mu rike naka. Shi ma da karshe ko rashe yi. Duk waɗannan da kuke ganin suke doki nan kusa Najeriya, Muhammad Yusuf Boko Haram, me ya halaka shi? Me ya halaka shi? Shine rena malamai hore. Malaman da alal jadda akan sunna suke. Ya dawo yana ta sukar manya-manyan malaman su, ba wai na nan Afirka ko kare ba, manya-manyan malaman sunna ya tare na su. To sai aka waye gari an yi mai, ya shiga bala'in da ya shiga. To duk ɗalibin da kuka gani manyan malaman nan yake zura ma kahwa, to ba kahwa shi ba hauyen shi sai ya kare. Za a waye gari ba zai kai labari ba. Ku rubuta wannan ku ashe insha Allah fa satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Na'am. Haka mala yake cewa idh la budda min ma'rifati ahadith ukhra, Bukhari ba zai wadatar da mai son yayi zurhi ya zanta kuwa ilimi ba, saboda dole sai an san waɗansu hadisai na daban, wanda Bukhari kun ba dukkan hadisai ba ya rubuta. Wa kalamu ahli ilmi, maganar ahlul fiqh, malamai ma'abuta sanin fiqhu, wa ahlul ilmi da ma'abuta ilmi, fil umuri a cikin al'amurra allati yahtassu bi ilmiha ba'd ulama'i, wanda waɗansu malamai suka keɓanta da sanin su. Wannan ba za ka sami su ba a cikin Bukhari. Minti biyu? Tayyib, za mu dai ida insha Allah. Wa qad aw'abati al-ummatu, al'umman nan ta gama kewaye bayani fi kulli fannin, a cikin kowane fanni, min fununil ilmi, a cikin fannuka na ilimi abwaban. Dukkan babukan ilimi al'umma wato malaman al'umma sun gama kewaye su da zagaye su da bayani. Faman nawwara Allahu qalbahu, wanda duk Allah ya haskaka mai zuciyar shi, hadahu, Allah zai shiryar da shi bima yuballighuhu min zalika, da abin da zai isar da shi zuwa ga fahimtar waɗannan babukan da malamai suka rubuta. Wa man a'mahu, wanda Allah kuma ya makautar da zuciyar shi, lam tazidhu kasratul kutub, yawan littattafai ba abin da zai ƙara ma illa hayratan wa dalalan, sai dai haira, ɗimuwa, wa dalalan da bata. Yanzu ku ɗauki misali guda ɗaya tak, Abdul Jabbar, kamar sai himari ya hamilu asfara, za ga yin zaune cikin kogon nan dankara littattafai ne kewaye da shi, amma ya kasa fahimtar su. An fahimta? Da haka yawan littattafai ba shi ke nuna kana kan daidai ba, yawan littattafai ba shi ke nuna kana da tataccen ilimi ba. A Yahuda ma suna da ilimi kafin annabi ya zo, da ma annabi ya zo farihu, sai suka yi mai alfahari bima indahum min al-ilm. Kamar a yau ne waɗansunsu haka suke, za ka yi mutum bayani sai fara buga ma kirji, ko da kai jami'a mu mun yi jami'a, yaushe ne ka fara karatu, mu ne muka yi kaza, kai kaza, alhali kuma me akan kuskure yake.
sai ya rinka ma alfahari da wannan. Kama kala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, kama yadda annabi yake cewa libni labid al-ansari, ga ibn labid al-ansari yace awa laysat at-tauratu wal injilu inda al-yahudi wan nasara, shin wai at-taura da injila babu su ne a hannun yahudawa? To fa madha tughni anhum, to mi tun unhana musu na ilimi, ga littattafa a hannunsa amma babu ilimi. Shine kaga mutum ya zauna cikin maktaba yana raddi, a bayan shi akwai littafin da ke rusa maganar da yake gani. An fahimci wannan? Malai ce fa nas'alullah al-azima, muna roƙo Allah mai girma an yarzuqana al-huda, ya muna arziki da samun shiriya, was-sadada da kuma samun daidai, wa yulhimana rushdana, ya muna ilhamar shiriyar mu, wa yaqiyana sharra anfusina, ya kiyaye mu daga sharrin kawunan mu, wa Allah yuziga qulubana, kuma kada ya karkatar da zukatan mu ba da izhadana, bayan ya shiryar da mu, wa yahaba lana, muna roƙon shi ya bamu min ladun daga wajen shi rahmatan, rahama mai yulwa, innahu huwal wahhab, Allah shine ubangiji mai kyauta da baiwa. Walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wa sallallahu ala sayyidina, Allah ya dada tsira ala sayyidina akan shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa alihi da iyallan shi, wa sahbihi da sahabban shi, wa sallama tasliman kathira, ya kara mai aminci wanda yake mai tarin yawa. A yau muna nawa ga watan Jumada al-Akhirah, التاريخ Jumada wani ke cewa Jumada al-Akhirah 19 ga Jumada al-Akhirah, hijira 1444, daidai da 12 ga watan yan albashi ko yan biro, wata na 1 miladiyya 2022 a wannan 2023 a wannan masallaci da ke masjidu Wafaqai. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما يحب ويرضى، وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين، والحمد لله رب العالمين.